In baka da fans kai ba babban ya bane. In baka da fans kai ba babban ya bane. In baka kai ba babban ya bane. Na kawo rai kuma dukan su sun bane babban yaya. Abu mai yake faruwa ne sai tunani na kake yi. Ai yaro da kai abin da yake damuna ya dama, da tuni ka caka kanka wuka so 100. Dan jiya yaro da tunani ya tunani, sai ji ne an ce jiran. Ina yin haka sai na ga ashe ba zuciyata. Sai likita ne ya tsinto min ita a nan bayan gida. Aka samu aka mayar min da ita. Na yi tambaya yaro akan abin da yake damuna, amma mutane sai su mai da ni shashasha. A gida idan na yi tambaya bane na tambayi manyan malamai jigajigai kuma sai su mai da ni gara. Kamar ni dattijo amma sai malamai ni za su kalla su mai. Wannan wani abu ne kuwa? Yara tambayan nan ita ce, shin idan aka sa kalanzir a cikin firinji zai yi kankara ko ba zai yi?